a sabon gari mun gode gaskiya. A sabon gari mun gode gaskiya. Sadiq Ango Abdullahi sabon gari kayi mana bungani, kayi mana bungani, kayi mana bungani. Muna ganin alkhairi Sadiq Ango Abdullahi, taimakon da kake mana a sabon gari mun gode gaskiya. Muna ganin alkhairi Sadiq Ango Abdullahi, taimakon da kake mana a sabon gari mun gode gaskiya. Da farko Allah za na sako a farkon baitina, ka iya mana jalla ta bara makakina. Zan sauke kayan da na ɗauko wa masoyina, Sadiq Ango mai kyawun hali ga shi a nuna. Ga dubin da ba sabon gari duk suna barana, godiya suke yi don halakka ci suna naka a gaskiya. Muna ganin alkhairi Sadiq Ango Abdullahi, taimakon da kake mana a sabon gari mun gode gaskiya. Ramulin kasarati gwannabi ya mace cina, dan Aminatu na gora biyayya maikina. Kasa da safai mabiya na manzona, kasa halin manzan Allah mace cina. Ka ɗauka kamar yata Allah ina nema, zan wake sirrin Ango wani zan ya dawo gaba daya. Muna ganin alkhairi Sadiq Ango Abdullahi, taimakon da kake mana a sabon gari mun gode gaskiya. Ya taimaki al'umma yana da ɗaya hidima, ya nema wa matasa aiki kaji mai girma. Sabon gari mun gode wani zan mai ha girma, Rosamti ya ɗauka ƙauye biranai ma, ke har da simin nufin wallahi ya sama. Allah ya tsare ka mu je gaba dogon zamani gaskiya. Muna ganin alkhairi Sadiq Ango Abdullahi, taimakon da kake mana a sabon gari mun gode gaskiya. Talakawa na murna suna yaba aikinka, a cikin yanayin nan kake mana aikinka. Ga matasa ba aiki amma ga shi ka ɗauka, makarantu ka dace ziyara muna son ka. Da biyar alkhairi wallahi gashi mun ɗauka, mai girma kan majalisa Allah kare ka mai gaskiya. Muna ganin alkhairi Sadiq Ango Abdullahi, taimakon da kake mana a sabon gari mun gode gaskiya. Muna ganin alkhairi gina sana Ango, kun ga dan kirki mai kullum ya ce da kai Ango. Ɗaliban makarantu sun zo suna sada Ango, sun yaba da halinka wallahi ka zamo bango. Yara da manyan tsofaffi sun yaba da halinka, mai dukkan alkhairi a sa bangare mance mai gaskiya. Muna ganin alkhairi Sadiq Ango Abdullahi, taimakon da kake mana a sabon gari mun gode gaskiya. Karar raba shinkafa kawai da biranai ma, magani kyauta likitoci duka ka sama. Ka taimaki al'umma sun samu alfarma, masu mantsana ta ido kunne suna cewa, operation mata masu shiki suna cewa. Ilahu ya dafa ma matsayi na yanzu ka zarce gaskiya. Muna ganin alkhairi Sadiq Ango Abdullahi, taimakon da kake mana a sabon gari mun gode gaskiya. Gida ka bayar da tallafin kaman karaba, a sana'ar hannu ka ba mu kuma mun zaɓa. Bai irin hannun jarin ka ai ba zai kiri ba. Murtala suna na dismal ba za na boye ba, na yi waƙoƙi da yawa kuma ba za na fasa
gaskiya. A sabon gari mun gode gaskiya.